Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Tattauna TV, to ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Domin haka ne zai baka damar samun labarai da dumi-dumin su da zarar mun dora. Mu Tattauna TV labaran Hausa. Ƙasar Saudiya ta gabatar da kyautar tan 50 na dabino mai inganci ga ƙasar Najeriya domin ƙara haɓaka hulɗa tsakanin ƙasashen biyu. Jakadan ƙasar Saudiya a Najeriya, Faisal Al-Gamdi, shi ya bada kyautar a madadin ƙasar Saudiya a yayin wani biki a Abuja. Da yake miƙa kyautar, shugaban tawagar KS Rile, Nezat Talaki, ya ce kyautar daga mai kula da masallatai masu tsarki guda biyu na Sarki Salman Al Saud ne. Ya ce gwamnatin kasar Saudiya karkashin hukumar tallafi da agaji ta Case Relief tana ba da tallafi ga gwamnatin Najeriya, cewar jaridar Daily Nigerian. Ya kara da cewa taimakon kwanan nan da hukumar ta yi shine bayo mutane 48,300 kwando cike da abinci a jihohin Kano da Yobe da kuma Borno akan kuɗi dalar Amurka 500,000, cewar rahotannin. Da take karban kayan, daraktar yanki a ma'aikatar kasashen waje Janet Olisa ta gode wa kasar Saudiya, inda ta ce 'yan Najeriya na godiya matuƙa da wannan kyauta.